Assalamu alaikum. Ina mai farin ciki da Allah ya nufe ni zuwa wannan majalisi domin ganin yanda ake saukan Qur'anin yara, wanda kuma a cikin abun da yake ciki an sa imata, wanda ina ganin kamar dalibai mata sun fi dalibai maza yawa. Dama shi ilimi na ya mace, ilimi ne wanda shike baya misaltuwa. An ce idan ka ilimar da ɗiya mace kwaya ɗaya, ka ilimantar da al'umma. Mu a ƙarƙashi dama dalili na wannan ƙungiya na Nisa'Ussunnah, gani muka yi, muna da yara mata, muna da mata ma ana aure, amma abun da yake ɗaga mana hankali shine yawan mace-macen aure. Aure yana mutuwa wanda shike ba iyaka. Ayi aure yanzu sai kaga ya mutu. Mun zauna mun yi tunani menene yake kawo wannan matsala na mutuwan aure. Ana samun yara sun yi karatu, mahaddata ne, amma sai a kuma samu cewa mazajen da suka aure su suna samun su da matsala. To menene yake kawo wannan matsala din? Kula da wannan sai muka kawo cikin hadifofin da za mu yi aiki da shi, akan cewa idan yarinya ya mace ta doso kamar za ta yi aure, mun bude azuzuwa domin ganin cewa yarinya din ta zo a sake sa ta a turba, wanda zamantakewan auren ba zaman wasa ba ne. Muna da yara yanzu haka da suke ƙarƙashin zuwa wajenmu, suna koyon karatu a nan masallacin Gwallaga. Muna karantar da yara matasa wanda sun doso yin aure, mu gaya musu menene auren. Yanzu an ɗauki auren kamar abun wasa ne. Shi yasa muka ce yara duk lokacin da muka samu matasa mata da su je ga auren nan, muna kiran su domin mu sanar da su shi aure fa ba abun wasa ba ne, ba kamar yanda suka ga ana ce I love you a waje ba ne. Aure ne wajen da abun da ibada ne, wanda yana da cika-cikansa. Idan ba a bi ibadan ba, yana da matsala. To yara matasa, Allah ya ba ku dama yau kun sauke wannan Qur'ani, kuma Allah ya sa wannan abun da kuka yi na tsoron Allah ne. Allah ya sa kun yi wannan abu ba wai don kun ga wasu sun yi kuma za ku yi ku yi fariya da shi ba ne. Kun zamo iyaye ne, wanda shike yau idan kuka yi aure, dama uwa ita ce makarantar farko ga 'ya'yanta, da ita take fara karantar da abun da ta haifa. Duk ɗan da aka haifa a duniya, imma namiji ne imma mace ne, malaminsa na farko uwarsa ce. To muna fatan jama'a da su yi ankala da wannan, domin ganin tarbiya yanzu ya lalace, 'ya'yanmu sun gagara, kuma duka daga farko ana fara samun tushen tarbiyyar nan daga cikin gida ne. A ɗazu an yi maganan cewa sai kaga uwa ta ɗauki ɗan ta kai makaranta, uba bai bi baya ba. Tabbas yana damunmu, sabila da yawanci yanzu mazajen sun bar tarbiyyar a hannun 'ya'ya mata ne. Mu kuma iyaye mata muna da matsalolinmu da yawa. Wani lokaci mu masu rauni ne, komi ƙarfin iliminmu, komi ƙarfin basiranmu, wani lokaci sai 'ya'ya maza sun tafa mana. To muna samun matsala da mazaje sai su sake dukkan tarbiyoyi na 'ya'yansu a hannun iyayensu. Tabbas uwa ce makarantar farko, amma idan dai an samu maza suna jagoranta wajen idan ta kwaba din su masu tsawatar, ina ganin kaman hakan zai fi. Domin muna fatan Allah ya sa duk mazajen da suka zo nan su zamo mana ambasado ga sauran mazaje da Allah bai ba su ikon isowa ba. Muna neman a tallafa mada, 'ya'yanmu sun lalace ba don komai ba, saboda an bari mafi yawan tarbiyyar a hannun iyaye mata ne. In kika kwaba sai a ce ɗanki ne, ke kuma uwa duk lokacin da uba ya sa hannu zai yi magana ma 'ya'yansa, ina muku ga ina roƙonku da ku bar maza su yi tarbiyya ma 'ya'yansu. Domin tarbiyyar nan ke kin bada naki tarbiyya na uwa, to ku bada maza nasu dama su tsawatar a matsansu na ubanan 'ya'ya. Kar ki daga ido ki ga uba ya tsawatar ma ɗanki, ki ce wai ai baya son sa ne, babu uban da ya haifi ɗa da ba zai so ɗansa ba. Hakan nan ke kuma ki sani cewa idan kin yi magana ma 'ya'yanki,
kin masa fada to fa ki tabbatar kin gyara ne wa kanki. Hausawa suka ce sai ka kinaka duniya suke so maka, idan ka so kuma sai dai a koma gefe ana maka dariya. Daga zaran an kawo maka labarin danka na da matsala, ka sa ido ka duba ka gani. Yana da kyau ga iya mace ta zama mai ilimi, domin idan kina da ilimi zaki ba da tarbiya kama daga tunda ake tsaftacewa muhallinki cikin gidanki da kuma tarbiyan ƴaƴanki. Domin in aka samu mace mai ilimi za ta koya ma ƴaƴanta yanda ake ikhlasi da tauhidi, zaki koya ma ƴaƴanki sanin darajar manya da kuma amfani da aiki da ilimi din. Allah Ubangiji ya taimake mu akan wannan al'amari ba tare da bata lokaci ba. Dan kuka bada malamin makaranta baki yayi magana zai bata muku lokaci, don haka dan takaita jawabi na anan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya albarka ma dukan wanda suka zo wannan waje, wanda suka yi karatu kuma mahaddata da suka sauke. Allah Ubangiji ya sa ku yi wannan karatu din ku kuma ku ci gaba da shi, ya amfani jama'a baki daya. Assalamu alaikum.